jini, asuwa za ya dube ni. Komai ya faru da ni ne, na zama silasa ne na bayanan su. Dare ya kunsa inai waza ya ba amsa, da jin muryar kina gosa. Kin yi min sutura ta mai kyau, na baki zuma ina sanari a soyayya. Kin ka fara rama da ke zan yi tarayya, rashin ki ya sawa da jinya hawa sayewa. Ni dai sai da ke ji tausayina. Ƙorafin zuciyar zuwa zan faɗawa ya ji ne, so ya sanya ni damuwa wa zanewa bayani. Shi so da kauna ke manta wannan, bai duba zamani ya zane manta irin halaccin da kin kai mani. Ke duba Allah, ke duba manzo, ke tausaya mani, ke duba halin da zan shiga. Ke ga zamani na san da na sake yin hawaye, a kai na kin tarwatse kawaye. Na san da cewa ne mai kilaifi, ya mantuwa nake, ke bani dama ke ban mugamai. Na sake rage giya ta so ta saka ni maye, na gode Allah kina raye. Kuskure na gane, ke da ki kwantar da hankali. Zuciya kin ciki zan je na shaidawa a hali, ke bani dama hawa masoya, ke bani dama. Ni dai sai da ke